Gatwan Production. Najeriya ba a tausayin mu kullum mu ne cikin bala'i. Ya tabbata ba a tausayin mu. Kwarai ya tabbata ba a tausayin mu. Sassauci rabu kai kai shi kaiwa jama'a su daina nishi. Manya na kasar mu na ta haushi. Kullum jama'a suna ta kukan wahalan nan shi ya zo da yunwa. A cikin mu akwai munafukan mu. An sa jama'a cikin bala'i abun ne sai ka ce karai. Wasu har sun fara cin masa'i. Munin haka din ya sa na ce kai bari ni ma yanzu ne bayani. Ya tabbata ba a tausayin mu. Tausai dai babu shi gare su sun tara kuɗi cikin asusu. Su ji daɗi su da ahalinsu. Talakawa ba mu gane komai da munafurci ake sayan mu. A cikin mu akwai munafukan mu. Sun tara kuɗin da za su huta. Su sayo jirgi su kyala mota. Muran mu kawai ake farauta. Wannan lamarin fa ya kazanta talakawa ba mu gane hanya. Ya tabbata ba a tausayin mu. Kullum uzuri muke gare su. Mun gano har da sa hannunsu. A rashi na sani muke biyar su. Amma wasu sun sani kuɗi ne ya saka suka sai da yan uwansu. A cikin mu akwai munafukan mu. Aka ba su kuɗi su manta Allah su biye wa wanda ba su sallah. A kashe musu dai a ba su hala. Da kuɗi da gida in za su samu a kashe kowa su ba ruwansu. Ya tabbata ba a tausayin mu. Mataye ba ku tausayin su yara ba a mamutansu. Magidanta kan idan ka gansu. Na rantse dole tausayin su sai ya zo ma idan ka gansu. A cikin mu akwai munafukan mu. Mata da miji suna bala'i tsadar nan ce ta juya kayi. Daga ya da uwarta na alayi. Duk mata sanya sun ki aure sun zo waje don su samu shayi. Ya tabbata ba a tausayin mu. Yau ya'ya na gudun ubansu don bai da kuɗin da za ya basu. Kuma babu abinci a gidansu. Mutuwar aure a koda yaushe ba sauki yawa abun nan. A cikin mu akwai munafukan mu. Mun kyale rabu ne a nesa mun zo mun kama 'yan siyasa. Yau gashi abin da za mu lasa. Sinan nan sun rike a yau mu kuma gashi muna cikin ladama. Ya tabbata ba a tausayin mu. Malamai sun fake da Allah su sa jama'a sun zaɓi illa. Sun karfi kuɗi na mai baɗala. To dukkan wani ibtila'in da ya samu ƙasa saboda su ne. A cikin mu akwai munafukan mu. Duk sun juya mu ba mu saiti tsotsar wahala muke ta minti. Allah kafin mu yi wa nuna mana kai kake da ikon kai gyara inda an ka ɓaci. Ya tabbata ba a tausayin mu. A cikin mu akwai munafukan mu. Dan ba gyara suke ba Allah wurin su kawai mu daina sallah. Musuluncin nan suke wa illa. Na rantse har da malaman nan da suke sawa mu rungume su. A cikin mu akwai munafukan mu. To shi ko biredi sai da shayi dukan kantar gari da layi. Yau gashi Yahuda na karabi. Ya rantse za ya rusa sallar da arewa take cikin dabara. Ya tabbata ba a tausayin mu. Su ne suka tsokano talauci sun sa jama'a cikin kadaici. Komai yau sai da ci na hanci. Ko laifi ne ka aikata shi in har da kuɗin ka za ka more. A cikin mu akwai munafukan mu. Mai mulki ba a mai hukunci, a tajir ba a mai hukunci. Mai aikin bos yana da yanci. Amma talakan mu shi kadai ne daga yayi laifi a je a ɗaure. Ya tabbata ba a tausayin mu. Ba musulmi namu za a harbe sai dai gawar mu je mu ɗebe. Ba mai cewa aje a tarbi. Kowa yayi abun a kama shi aje shi ma a mar hukunci. A cikin mu akwai munafukan mu. Sun ce daidai muke da dabba wai a bar mu kawai mu sha azaba. Kuma masu kuɗin mu ai ta ɗiba. A kashe su waɗansu sai a bayar da kuɗaɗen nasu a sake su. Ya tabbata ba a tausayin mu. Yan boko haramu na kasar mu, yan kidnapping suna kasar mu, mulkin zalunci na kasar mu. Mun gane arewa so ake yi a ga an karar da mu a huta. A cikin mu akwai munafukan mu. Badayayyu yan arewa kukan Allah wadaran ku injini kan. Sai da mu kuke na ce hakika. Ba komai rabu na ganin ku kun shirya tsiyar
ku babu tsari. Ya tabbata ba a tausayin mu. To sai mun wanke zuciyarmu kuma mai haƙuri da ƴan uwanmu. Dan Allah mu kyala masu kinmu. Mu ta roƙon ranmu ya yi ɗauki a ƙasar mu a rusa masu sharri. Ya tabbata ba a tausayin mu. Ilimi ma ba mu so mu yi shi, talauci ne ya sa mu ƙi shi. Nema na kuɗi muke wake shi. A arewa mafi yawan mutane jahilci yayyawa cikinmu. A cikin mu akwai munafukan mu. Mun furta Allah sa ku ji mu, talakawa Rabbu taimake mu. Manyan nan ba su tausayin mu, imanin da muka yi da kai ne ya saka suka ƙi mu yan asara. Ya tabbata ba a tausayin mu. Najeriya ba a tausayin mu, kullum mu ne cikin bala'i. Ya tabbata ba a tausayin mu. Kwarai ya tabbata ba a tausayin mu.